بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna muka godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci kuma a kowane yanayi. A yau muna tabbas da watan Muharram shekara ta 1448 wanda aka yi daidai da 28 da watan Yuli shekara ta 2026 Allah ya isa alaihi salatu wassalam. Wancan yaran za su dame mu da surutun su rage surutun su zauna. Ina fata insha Allah ta'ala a gargara da na sani zan yi kokarin da na wayo da kai a kan insha Allah. Muna da Allah ne da sarki ba ki fara abin da yake daidai haka san haka Allah ya mara tsare shi dan ma muna da Allah da sarki ya yi yana da kirari da abu na farko shi ne tasi'a. Azumin tasi'a ana yi sani tara da watan Muharram, tara da watan Muharram. Na wannan azumi ya kamata mu sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar yin wannan azumi sai ya Allah ya sharke ina fatan gani kamar yadda ya bayyana a cikin sahih Muslim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi niyya har yake cewa idan Allah ya kai ni wani shekara zan yi azumin masu tara da ina fatan gani yace zai yi azumin tasu'a to sai cikin ikon Allah bai kai wannan lokaci ba Allah ya ɗauki ransa ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala bai samu ranar yin wannan azumin ba amma sai ya kasance azumin akwai kilala a cikinsa shi ya sa aka mai da hankali a kansa aka yi sa duk shekara sannan shi azumin tasu'a kamar yadda ana yin shi ne tara da watan Muharram. Malamai sun harba nabi a kan cewa ya fi kyau a yi azumin tara da wata a hada da kuma goma da wata ko kuma a hada goma da 11 da wata. An ka kyauta da ma'ana a yi na tara da wata sannan a ƙara hadawa goma da wata ko kuma idan kai na goma da wata ka hada da na 11 da wata. Ina fatan gane wannan joyi sannan kuma akwai abin da kuma kan sani game da azumin nafila. Azumin kasuwa da kuma azumin ashura duka azumi wanda yake nafila ba azumi da na farilla ana gane joyi akwai abin da kuma kan gane akwai ɗan da ake samu a kan azumi musamman azumin da ba da nafila ne azumin da bai zama farilla ba. Ina fatan gani akwai rana guda ga wanda farko ba na biya hana da yi azumi a wannan rana matuƙar ba azumi dole ne. Ina fatan gani wani rana ne wannan rana ya kai rana asabar rana yaushe rana asabar ba a yin azumi rana asabar matuƙar ba azumi dole ne. Azumin Ramadana
ko azumi wani azumi wanda ya koyi haka kana jira shi azumi da biyu ne shi ka sa azumi na ba to ka sa ba ka yi duka ba sai wasu ya ce maka to sai ka ga kana rankawa don ka yi shi ana asabar ba ne fahimta sannan kuma azumi wanda ya yi kisa azumi wanda ya kisa azumi ka fara idan ka fara nisa kusa ana yin wanda kwana sai ana yin sa idan an fara ba a yi ba to kaga azumi asabar zai shiga ciki saboda haka wannan babu a kansa insha Allah amma idan da mana wani azumi ne kai wanda yake rana ta ne ba a son ana yin sa a wannan rana to amma akwai maganganun malamai da yawa akan azumi tasu'a da kuma azumin ashura idan ya kasance ranar asabar ina fatan gani abu na farko idan wannan azumin tasu'a ya faɗi ranar asabar to idan ka yi shi ka sani za ka yi azumi ranar lahadi ya zama ta yi tara da wata kuma ta yi goma ga wata fahimta idan azumi ya faɗo ranar juma'a ranar shi juma'a tara da watan muharram sai zama juma'a ne tara da wata to idan ka yi azumi tara da wata a ranar juma'a ka sani ranar asabar za ku yi azumi goma da wata abin da ake son gane shi ba za a yi ranar asabar shi kaɗai ba kuma dole ba ne idan ka yi azumin kasuwa da cika dole sai ka yi ashura amma me ya ce malamai sun tafi mafi yawan malamai sun tafi abin cewa abin da ya fi shi ne idan ka yi tara da wata ka haɗa da goma da wata a takaice na yi bayani a kan da shi ashura shi kuwa ashura azumin ashura goma da wata ake yin sa watan muharram menene dalilin da yasa ake yin wannan azumi na ashura goma da watan muharram wannan dalilin shi ne dalilin da farko ya da guda biyu wanda sauran yaduwa a tarihi dalilin na farko shi ne goma da watan muharram ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutanen bani Isra'il daga hannun Fir'auna goma da watan muharram in ba kuma ta ba a tarihi a lokacin da Allah da sarki ya tsallakar da su ya tsallakar da annabi Musa da bani Isra'il mutane bani Isra'il ya tsallakar da su daga wata teku bayan sun tsallake wannan ruwan sai Fir'auna ya zo da mutanensa sun fara shiga cikin ruwa sun fara tsakiyar ruwa sai Allah ya kama shi a lokaci inda Fir'auna ya yi ya tura ya faɗi kalmar shahada ya faɗi kalmar shahada shi kuma Allah ya ce masa kama kara iskira ta kirayi wanda ya yi suka ina fata ya makara babu ranar da zai faɗi kalmar shahada a daidai wannan lokaci to sai ake yin azumi saboda yau ana gode da Allah ina fata ana gane wannan dalili da biyu shi ne akwai sayyidina Hussein annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da ɗaya da suna Fatima kuma na san kun san ta kun ce kun ji labarin na Fatima ɗar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam ta aure sayyidina Ali a wajen manzon Allah sannan kuma sahabi da Allah sannan kuma shirki ne a wurin manzon Allah to shi ya haifi wannan da mai suna sayyidina Hussein ina fata da shi sayyidina Hussein an haife shi shekara hudu bayan hijira da Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa ina Madina
aka haife shi. To shi wannan Sayyidina Hussein Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya nada masa suna. Annabi ya ba shi suna da Hussein. Ina da tambaya. Abin da ake nufi da Hussein shine masoyi. Ina da tambaya. Ya zama shi masoyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana son sa sosai. Annabi yana son sa. Bari mu ji fatan da Annabi ya masa. Annabi ya masa fatan da shugaban matasan aljanna. Shugaban matasan aljanna haka Annabi ya masa. Sai Allah shi Sayyidina Hussein tun duniya ma Annabi ya nuna cewa shi dan aljanna ne. Tun da Annabi da kansa ya kira shi da shugaban matasa a cikin gidan aljanna, kaga ta ya da shi dan aljanna. To Annabi ya kushe sannan kuma a duk lokacin da Annabi ya sallah sai tare yawa Annabi ya dauko shi ya sa shi a sama wuyansa. Sai na rasu. To shi sai na rasu. Ya mutu ko mu ce ya yi shahada. Ya yi shahada 10 ga watan Muharram. 10 ga watan Muharram shi ne dalilin da ya sa ake yin azumi. Dalilin da ake yin azumi na Ashura 10 ga watan Muharram. Ya karbi shahada a filin yaƙi, a filin daga Allah ya kiransa. Allah ya ba. Ya abin da kasance akwai wani sahabi da suna Yazid. Wannan sahabi da suna Yazid ya kasance khalifa, an nada shi khalifa. To sai ya kasance shi kuma Sayyidina Hussein baya son shugabancinsa, saboda shugabancinsa akwai son zuciya da zalunci a cikinsa. Shi kuma Hussein baya son zalunci, shi al'amarinsa don Allah ne yake yin sa. Sai ya gaba zai iya yin sa. Ba zai iya tsayawa ya bi shi. Sai ya tattara sahabbai waɗanda suka yi baya ya gare shi. Shi ma an yi mubaya, an kira sa ya yi mubaya ya kiya. Ba zai iya ba da sai ya samu sahabbai daga cikin waɗanda suka yi imani da shi suka bi shi, ya so ya gudu da su amma ina abin yake. Mutanen yanzu suka tare Sayyidina Hussein a wani wuri da aka kira hirar da suna Karbala. Ana kai wanda shi da suna Karbala. A wannan filin aka tare su har sai suka yi kwana 3. Ba su yi ce dole su dawo. Bayan kwana 3 sai ya yi yaƙi tsakanin su da mutanen Yazid da kuma mutanen Hussein. A daidai wannan lokaci sai aka kashe Sayyidina Hussein. Shi ne lamarin da ya karɓi shahada, Allah ya kiransa. Wannan shi ne dalili wanda ya sa ake yin wannan azumi na Ashura. Sannan kuma wannan azumi na Ashura duk wanda ya sami ikon yinsa ana kankare masa zunubin shekara 1 da ya gabata. Shekara na addinin musulunci yana da daɗi a yau, yana da daɗi, kai ne da kasan daɗi a gaba. Saboda ba ka fiye hanyoyin da ya kamata ce ka bugan kasan daɗi. Ya da ciyarka ya ɗan saurayi, ya da ki ya je ɗan budurwa. Ba ki san hanyar da za ka bi, ba ka san hanyar da za ka bi don ka mori ciyarka ba. Me yasa kai a kan ka sani kawai shi na rayuwar baya
shi ne abin da zai yi rayuwar baya shi ta gani a tv shi ta gani suna yawo da shi a titi sai ya rubuta ta ta gani shi ya fi cancanta da wannan ya fi da sauki yanzu da bila muƙaddara ta yi zargai da yawa a shekara guda sai muharram da zabiyo kai ta su ara ashira sai Allah bai zobi ya ba da zuban ya da wannan zuban da kai a cikin shekara sai ta san da ita da zubi a wani shekara sai ta shiga ta ara zabiyo ta sake azumi ta su ara ashira sai Allah ya sake ya ji maka don Allah din bai sauki addini ya sauki bayan wannan fa akwai azumi da yawa wanda daga kai su Allah zai yi rana arfa mun ji malamai sun ce rana arfa a rayuwa a kwanakin da muke da su gaba daya a cikin shekara babu rana da ya yi wanda ya rana arfa rana ce wacce ake karɓar duk wata ibada rana ce da ake karɓar duk wata istighfar da ake yi ka samu dama ka rika Allah kai sai sarki Allah ya dawo ka samu dama ka rika maka sai ya dawo maka Allah ya dawo ka samu garaba sa amma ka san me ne ya yi ya na dalili duk haka wallahi ya tashi a kiyama wanda zai zo su kun shi ya ilahi ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wanda zai zo su kun shi ya ilahi shi yawa ya salam Allah ya bada Allah ya sa da wani lafiya saboda azumin tasu'a da kuma azumin ashura za a yi azumin tasu'a gobe idan Allah ya kai mu da lafiya gobe laraba za a tashi da azumin tasu'a ranar alhamis za a tashi da azumin ashura ya kuma ya fada da akwai hadisin da kuma game da wani wa'azi musamman ba ma duk wani da za ka yi kana yin niyya ne daga kai ka kwanta da yin azumi fahimta to idan ka kwanta ba ka yi niyyar yin azumi tasu'a ko ashura ba har ka kwanta bacci ba ka kuma tashi da asuba ka yi niyya ba har gari ya waye ba ka yi niyya ba ƙarfe 8 ba ka yi niyya ba ƙarfe 10 ba ka yi niyya ba 11 sai ka tuna ba ka yi niyya ba kuma ba ka ci komai ba tun daga Allah ya waye ba ka sha komai ba kuma kana so ka yi wani azumi malamai suka ce ka yi niyya wani lokacin ka tashi da ka ci gaba da shi azumi ya zama karɓar Allah ya akbar haka zalika azumin ashura shi ma ashura shi ma haka yake idan ka mutu da kalmiya ba har gari ya waye matuƙar 12 na rana ba ta yi ba za ka yi ɗaya da za ka yi niyya ka ci gaba da azumin ka matuƙar ka tabbatar ba ba da kake ko ka sha kuma da Allah ya waye za ka iya yi saboda Allah ina kwaretar da ni da ni da ku baki daya da sauran mutane da suke gida kuna iya zuwa duk ku sanar da shi da azumi yana da karara sosai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar yin sa Allah ya bashi iko ba to mu da muke al'ummar sa kuma mun ji labari sai mu kula mun yi wannan azumi da ni ba za ka so da ba za ka saba da saboda ya ko yin wanda da kai a kan da shafi azumin tasu'a da kuma ashura akwai abubuwa da su kare ne wa kan shi idan ka ce za ka zama da wannan wannan za ka iya kowa har magriba ba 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 to amma akwai karatu da yadda ya ce a gefe yawo da masa karatu shi yasa ba ka kai haka insha Allah ina fatan an ilmanci kuma an fa'idanci a kan wannan da ta wanda yi na taso a ashura
saboda da wani tsaya a nan Allah ma fi kula da asar Allah wa lakum wa ahiya na wa rabbil alamin ba sai ba ta kuma tambaya a cikin inda mai tambaya yana iya gabatarwa domin a amsa masa idan na sani in ban sani ba sai in je neman ilimi a kai insha Allah